jin daɗi. Wato salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai zama wani babban lamari ne wanda in ka rike shi bayan salloli biyar da yi wa iyaye biyayya, in ka rike shi abu ne wanda zai iya kai ka ga duk inda kake tunanin zaka je. To saboda haka da wannan nake kira ga 'yan uwana matasa da yara da tsofaffi a tsaya a jajirce wajen yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati, a tsaya a jajirce wajen kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da yi masa bauta shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da abin bauta ba. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Allah ka karɓi ayyukanmu kyawawa, Allah ka nesanta mu da aikata ayyuka wanda suke marasa kyau bi jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ka raba mu da iyayen lafiya. Akhirin da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum. Daga naku Abdulhamid Ibrahim Yahaya, wanda aka fi sani na Utullahi Abdul